Kai balabulu tun azumi ke jiran kai na kaje. Tu kallon mu Bello Galadanci yayi wani gagarumin shiri duk da dai kamar da kuka sani shi dai yana abubuwan shi in form of comedy ne amma dan Allah ku tsaya ku kalla wannan har karshe wallahi za mu karu kuma za mu san me ke tafiya a cikin wannan kasa ta mu ga yadda ake murta zabe da kuma da komai duka yayi bayani dalla har wanda zaben da Tinubu ya ci yayi magudi yayi bayani kuma haka zai kasance a 2027 idan ba mu hankali ba. Ta yaya Tinubu da mutanen shi suke shirin tafka magudin zaɓe ne a shekara ta 2027? Zan muku bayani ta hanyoyi biyu ne. Na ɗaya, canza sakamakon zaɓe kamar ƙara adadin ƙuri'u da hannu a babbar takardar sakamakon zaɓen. Ga yadda ake yi. Wannan shine takardar sakamakon kangon zaɓe. A nan sama yana nuna adadin mutanen da suka yi rajista. Rajista na nufin an ɗauki bayanan jama'a kuma an musu katin zaɓe. Sai dai akwai abu ɗaya a Najeriya, mutane da yawa ba sa zuwa su karɓi wannan katin zaɓen idan an karɓa. To a nan sama kun ga ya nuna adadin waɗanda suka yi rajista a wannan kango, sai kuma a ƙasa yana nuna adadin waɗanda suka fito da katin su suka je rumfar zaɓe aka tabbatar katin su ne kuma aka ba su takardar ƙuri'a ranar kaɗa ƙuri'a. A wannan takardar mutum 998 ne suka rajista zaɓe, amma mutum 197 su ne kawai suka je rumfar jefa ƙuri'a. Ina rago suke? Wasu ba su da lafiya, wasu ba sa gari, wasu sun je wajen sana'a, wasu sun rasa ransu, wasu ba su karɓi katin zaɓe ba, kuma wasu kawai suna zaune a gida ba su da ra'ayin jefa ƙuri'a saboda dalilai da yawa. Yau wato an gane ba a Najeriya kacal ba. A kowace ƙasa a duk faɗin duniya inda ake jefa sahihin zaɓe akan samu mutane da yawa waɗanda sun yi rajista amma ba sa zuwa su kada ƙuri'a. Kuma za ka iya yin nazarin Benford's Law domin tabbatar da haka. A wannan rumfar ita ma mutum 1,072 ne suka yi rajista, amma mutum 143 ne suka fita domin su jefa ƙuri'a. Sai kawai aka fara ganin irin wannan sakamakon zaɓen a jihar Edo. Ku lura da kyau, mutane 514 ne suka rajista, sannan mutane 506 su ne suka fito su kada ƙuri'a. Ana so a ce mutum 8 ne kawai ba su fito sun jefa zaɓe ba? Ga wani ma shi ma a cikin mutum 720 wani aka duk sun yi gyare-gyare ma a jiki. Akalla dai mutane 672 su ne suka fito su jefa ƙuri'a. Irin waɗannan sakamakon akwai su da yawa a jihar Edo. Saboda haka wannan lissafin da hankali ba zai ɗauka ba shi aka yi amfani da shi a shekara ta 2023 aka sato wa balabulu ko in ce ya sato wannan zaɓe kuma shi ake shirin za a yi amfani da shi a shekara ta 2027 domin a ƙara wawuro masa zaɓen. Sai dai tambayar da za ku yi shine ta yaya zai saka a dinga irin wannan abu baro-baro a fili? Shi ya kama hanya ta biyu. Ɗora jami'an zaɓe waɗanda mutanen shi ne da hukumomin tsaro da kuma saya alƙalai. A zaben Edo, dan uwan ministan birnin tarayyar Najeriya Abuja Wike shine aka ba wa shugaban gudanar da wannan zabe da aka kammala. Saboda haka Najeriya ce fa. Mun san dangantakan balabulu da Wike. To haka shirin yake, babu kunya babu tsoron Allah. Za a ƙara adadin yawan ƙuri'u sannan kuma a saka jami'ai waɗanda za su tabbatar wannan adadin da aka ƙara shine aka tafi da shi. Kuma idan an je kotu alƙalai dama a cikin aljihun shugaban ƙasa suke sai abin da yake so shi za su zartar. Kai kuma talaka ba yadda ka iya. Ƙuri'ar kan zaben da kake yi duk suna ne, duk wahalar da kai ne. Sun riga sun riga sun rubuta sakamakon zaɓe babu yadda za ka yi. Mun fara daga mara takalmi muka shiga hannun mara alƙibla yanzu kuma mun faɗo hannun mara kunya. Jama'a me kuka fahimta? A rubuta mu a comment section. To a nan shirin namu ya kawo ƙarshe, ku kasance tare da ni kuma ku danna mun subscribe.